ya Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah mun yi tawassali da sunayen ka tsarkaka. Ya Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah waɗanda suka ba mu sakon addu'a, ya Allah mun kawo su gare ka. Ya Allah ya Ubangiji mu da muka zo, ya Allah ka ƙara maimaita mana waɗanda ba su zo ba suke son zuwa, ya Allah ka kawo su ma. Ya Allah kowa ka biya masa bukatunsa na alkhairi. Allah ka sa ibadar da muka yi karɓaɓɓiya ce baki ɗaya. Ya Allah mu yi tawassali da sunayen ka tsarkaka. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ya Allah ka ƙara wa annabi daraja. Ya Allah ka bamu da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara biya mana bukatunmu na alkhairi. Allah ka sa ka biya muka dukkan wata ibada da muka yi. Ya Allah dukkan wanda suka bamu sako, ya Ubangiji mun kawo shi gare ka. Ya Allah ka biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Ya Allah sakonnin da yawa ba za mu iya faɗar sunayensu ba, amma ya Ubangiji ka san su gaba ɗaya duk